bismillah. Kai, ka duba baban soyayya a gida ne ma ko kuma dai kai barin da yi rayuwa na ni kadai saboda ranan fa ya bi ni fa da kyar na sha. In ya kama ne anya zai mun ta dadi ko kai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya gida? Gida alhamdulillah. Ya kake? Wallahi. Ya kwana biyu. Lafiya kalau. Da Allah ina tambaya ne. Akwai wani bawan Allah ne da na zo nan kwanaki na same shi a nan wajen a zaune. So ya ce min wai a can gidan yake fa. Ke can gidan? Eh can gidan yake nuna mu. Amma kuma yana da sa wata posin kaf on board. Ya ma ce mai gidansa a nan yake nan ne gidansu. Anan yake. A nan da na same shi. Ya ga shi dan siriri ne haka. Gaskiya ina gaba da anguwan nan bane ya maka dai. Ki faɗa an gwanna Gaskiya ba. ƙarya ma. Amma kuma ya ci min nan ne fa gidansu ba. Yake can gida? Eh. Can gidan ya nuna ma. Can ya nuna mu. Can gidan ya nuna ma. Eh. Kai ya ma ƙarya ne. To shikenan dai ba dai damuwa dai. Maybe zuwa kawai yake zauna nan. To shikenan ba damuwa dai. Daman na zo ne purpose ne na mai alheri akan abin da ya min. To da Allah ka gaya mai cewa wani bawan Allah ya zo neman shi a kuma zan dawo in Allah ya so yadda. Na gode Allah saka da kai. Na gode. Nuna shi a ruwana. To, wa ya sani ma ko wataƙila ma zo kama shi ne ma ya ɓake da wuri ya zo mai alkhairi. Da na sani ma na nuna shi ma an kama shi ma kama ne. Da ya kama ni ranar ni ma baran ji ta daɗi ba. Me ka gaya mai? Duk irin kokarin da na mama kai baka san ba me yake faruwa ba ka zo kana ta wani waye. Sake rugo. Amma ai sai da leko ina ce ma a'a karkace mai ina nan me ka To gaya mai? alkhairi ya zo ma. Wa sani ma ko kama ke zo ma ya fake da alkhairi ma. Ka zo kana ta wani jijiyoyi. Alkhairi saboda ba ka da tunani nan ya zo neman mai mana na ce mai ya tafi can wani layi ya ƙara dawa yanzu da dogayen riga ya zo. To yanzu ya ce nan da kwana biyu ma zai dawo. Ina Zai da dawo neman ka. Ka ji mahaukaci wa ya gaya ma zai ganni ai ko su 100 zai zo ba zai ganni ba. Wai zai ma alkhairi wa sani ko kama ka ne ma. na rantse da Allah idan aka yi wani abu ya faru da ni kai ne zan je in gaya wa baba ladi duk abin da aka ga wani ya samu da ni na rantse da Allah kai sila kai sila Ni na ce mai yazo ina da kansa yazo ya ce zai ƙara dawa sako ne na isar. Da kana isar da sako ne. ne na gaya maka Zai dawo bayan kwana biyu ya ce. bayan kwana Bayan kwana biyu iya nan. ka bata min ma riga ma zan je gun mai mana wawa Duk kokarin da na ma. me kace Na ruwanka da abin da nace. kar ka zagen fa Na ruwanka da abin da nace. Dole ne na faɗa maka. sai bai taba san zo me wannan kawo nan nawa zo na nawa kika ce 20 a 350 zan siya sauri nake zan je gun budurwa Baban soyayya, baban soyayya, baban soyayya. Baban soyayya, baban soyayya, ga baban soyayya. Baban soyayya, bawan mata, ga baban soyayya. Mai san mata, kun gani na shirya na ɗau wanka na hau hanya. Zan je soyayya, na ci gaye na sa turare. I've been here for over 10 minutes and nobody showed up. They can't be wasting my time. I have things to do at the office. What sons of rubbish is this? malam waye kai mene Who are you? you are you Who are you? What? kai ka san me gaggaya Damn. Who are you? dam kuma
Waye gaya ma nan muna dem din ki gani ko? You're wasting my time, please. I'm here for someone. Kiss, My kiss. friend. I'm here for someone. Me zan san ma? Me ya kawo ka nan? Are you not hearing? Are you mad? Waye gaya ma nan gidan ana sai da masa? Waye gaya ma? I don't know what you are talking about. I'm here for my clients, okay? Don't waste my time, please. Me kake gaya? Kai ka san me kake gaya? Ba Yahudan banza kawai. What? What do you mean? Eh, I'll sue you. I'll sue you. I'm telling you, I'll sue you. zagi na Very soon. kake yi? I don't have your time. Okay, I'm not good in Hausa. I don't understand what you are talking about. Okay, na san good. I don't know what you are talking about. I don't understand Hausa. I'm not good in Hausa. You are good in good way ko? Fuck shit. You are good in good way ko? You are good in good way. You are good in good way. Na gani kun bai muna? You are good in good way. You are good in good way. Ai wallahi akan mai mana sai dai komai ya faru. Ka duba wani bai Yahude. Wai masa. Wai dem. Wai ga mai mu nan akwai wani dem. Yau yadda na zo da wuri cikin ikon Ubangiji sai na gami mana ba abin da zai sa mu bar gidan nan. Nan karfe 3 dare na kai. To babu abin da zai sa mu bar nan gidan. Ba soja ba kowa zai zo yau. Sai dai mu buga mu kwashe da wannan sandan wannan. Ba ni tsoron kowa akan ki zanka da mai mini yawa. La ya bar mu da ke ko mutuwa